Yaƙi a so, yaƙi a so, yaƙi a so. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi kwa ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So hakika ne yaƙi a so, yaƙi a so. Abokina yanzu ya za mu je ka bata hakuri. Gaskiya ba zan iya zuwa gurin Salma ce ta hakura ba. Sai dai ka je da kanka. Wannan zai gamsar da Salma ta hakura akan abin da kai mata. Za ka iya zuwa da kanka ba ta hakuri, ni za ka bata hakuri akan abin da kai mata. Ke yar gidan uban waye da zan dinga miki magana kina disga Ni yar gidan uban ka ce. Ke haba babban yaro. Harin mace ba girman ka ba. shi gidan uban waye da zaka dinga shiga harkata. Ni ba kowa bane. Me shi wannan abu da yadda ne? Yaƙi ya so. Yaƙi ya so. Menene kuma yaƙi ya so abokina? Kwata-kwata ba kwa gane abin da ake koyar da ku. Iyayenku suna bata dukiyarsu a banza, muna wasting time for no sense. Abokina kenan. Duk wannan damuwa kai ka janyo. Kai ka janyo duk wannan damuwa. Yaƙi a so, Ka sani cewa su mata suna da wani abu. Da zarar suna son abu, suka kasa samun sa a lokacin da suke muradi suke son sa, to sukan yi hakuri da shi har abada. Me kake son cewa? Kana so ka ce Salma ta hakuri da ni kenan har abada? Ba haka nake nufi ba. Sai dai na san cewa Salma rama abin da kai mata. Domin ka sani cewa zuciyar mace tana da wani abu. Sai ta aminta take a sai. Yanzu abokina mene mafita? Domin ina so mu je wajen Salma ne ba ta hakuri. Ko a hanya na ganta ne mata magana, Salma ba ta kula ni. To shikenan. Za mu iya zuwa lab ko class idan tana nan sai mu ga abin da ya kamata. Amma fa na gode aboki. Ba wani abu. Na gode. Na gode. yaƙi a so, yaƙi a so, yaƙi a so. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Barkan ki dai malama Salma, da fatan zuwan da nayi bai bata miki rai ba. Na dai kai kaɗai ka zo ma dai haka zai. Salma ina mai baki hakuri akan laifin da na aikata miki. Salim kenan. Ina son ka ba wai shi ne kan da ba da samari ba a'a. Ko da zuciyarka ta aminta da kai ne kai. Amma dai har yanzu me Salma? Abokina har yanzu me? Abin da Salma take nufi, har yanzu tana son ka. Kuma shi ne. Allah wallahi. Ai kai nasara wai abokina. Yaƙi a so, yaƙi a so, yaƙi a so, yaƙi a so. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi kwa ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So haƙiƙa ne yaƙi a so, yaƙi a so.
Barka zuwa da Allazi. Barka zuwa da Allazi. Barka zuwa da Allazi. Girman kujera ka da Allazi. Barkan ku mai friend. Wallahi mahasaranka fadawanka. Mahasaranka fadawanka da Allazi. Yaƙi aso. Yaƙi aso. Yaƙi aso. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi. An ce ya wa alluwanka makarantar nan ba karamin daɗi muke ji ba. Akwai maka. Kai, shaya a makaranta? Yayanka na gidana. Na je ofis neman ka ban same ka ba. Na je ofis neman ka ban same ka ba. Wallahi su Jabir na samu su ne mana shaye-shaye a makaranta. Shaye-shaye? Wallahi sa. A makaranta ta? A lalle da matsala dole zan dauki mataki akan wannan abin. Jika na gode. Na gode sa. Thank you. Abokina karatu dage masa ake ba jin kunya don haka sake gwada mu. Okay, grow as the art of getting bigger or deployment. Yawwa abokina na ji daɗin sake karanta wannan don haka ka duba ajin kunya. Don haka yin abu ya faru kawai ka dinga gwada ba a cikin ko a cikin mutane da za ka gana nasara. Gaskiya ne, na gode abokina. Sa kai ma afuwa ba ma sallama ba. Wannan shine dan iskan yaron nan wanda Salim ke gaya ma ya kama su suna shaye-shaye wato Jabir. To shine Jabir wannan. Da ido na yau na kama wannan yaron Jabir suna shaye-shaye. Sa ba ma shi kadai ba da abokansa Usman da Garzali da wani wane ne su uku ne shine cikon na hudu. Kaga ta inda nan wani ya taka ni haura katanga. Usman da Jabir da Garzali. Ba dan iska irin Garzalin da wannan Jabir din. Su ga yayin iska. Sa ka ɗauki mataki akan yaron nan zai bata ma tarbiyar makaranta. Dagogan ka Jabir. Ranar ba kai ne wannan stonin ba. Akan cewa in na ƙara samun irin wannan matsala zan kore ka? Ni ne. Tunda ba ka ji bari yau zan ɗauki mataki zan yi maganin abu. Bari ka gani. Aka ba ta da ɗauki mataki akan shi. Ma nura. Su ma ragowar yaran da Allah ji aka wa iyayensu. Ya ja musu ke ya ja musu. To ka wannan sa zai bata ma tarbiyyar da kake wa yaran. To ki takardar korak. Doki Sani ba dan kar in shishigi ba da har amma wannan gashi da kai gidan ragowar yaran da suke shashayen tare da shi. Da maganar da zan ma kira har su ta ji ba an baka takardar korak ba. In ma da keke ka zo ka ɗauka a wuyan ka bar makarantar nan. In mota ce ma in ba ta tashi su tura ka. Ba sa. Na ji daɗi sa. Bari in kai masu. Gaskiya yi wasan farko da aiki. A yau ne tabbatar cewa Yaƙi aso. Me kake so ka ce? wasa nake. Amir ko ni ko kai yau akan Maryam Amir. Wai kai maye ne tambaye ka ko ana dole a soyayya ne kai ma baka da zuciya ne in baka da zuciya bari mu ka je gida ka ce kana so a koya maka yadda ake zuciya da mace wow kai dakata ni ba sa'ar ka bace sannan ni ba ratsar ka bace ba Yaƙi aso. Yaƙi aso. Yaƙi aso. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafin sa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So hakika ne. Yaƙi aso. Yaƙi aso.
daɗi a so